kuma matakar waka kike saurare kullum da wuya ki cika da kalmar shahada ku rubuta ku aji da me zaki cika da waka na ga muku matar da kullum ba ta da aiki banda sauraron wakar wakar India kullum ba ta sauraron Qur'ani sai ki ce la ilaha illallah sai ta ce hoti ho hoti ho, ti, ho.